gaba ta gaba wanda duk yake so ya nemi ilimi to akwai na dubban da ya kamata ka dafi da su wanda idan ba ka da su ba za ka samu ilimi ba in ma ka samu ba zai yi albarka ba abu na farko dole sai kana da ikhlasi me ikhlasi shine ilimin kana neman shi ne dan Allah ba wai kana neman ilimi ba dan ka san shahararren malami ba kana neman ilimi ne ba dan ka samu ɗaukaka wajen mutane ba kana neman ilimi ne ba don tara duniya ba kana neman ilimi ne ba don nuna isa da birge jama'a ko don ka karkato da hankalin mutane zuwa gare ka in ba wannan ce manuwarka to kana ɗaya daga cikin mutane na farko da ake rubuta wutar jahannama da su mutane na farko da za a fara konewa a jahannama wanda duk yake da ilimin da yake aiki da shi to yana daga cikin su to kaga riya da neman ilimi saboda duniya ko don samun shahara ko don samun ɗaukaka ko don maido hankalin mutane gare ka wannan rishin aiki ne da ilimi an fahimci wannan kamar yadda hadisi Abu Hurairah cikin Bukhari ya nuna dole sai an samu niyya kyakkyawa kuma abin da yasa ka nemi ilimin niyyar nan wadda ka nema da ita a wajen niyyar da ka nemi ilimi da ita ce za a yi ma aiki da ita innamal a'malu binniyat amma abin da yake wajibi fa'budillaha mukhlishan lahu din ka bauta ma Allah shi kai ilimi ibada ce dan haka haƙƙi ne ba a bauta ma wani da ilimi sai da Allah ma'ana ilimi ibada ce wanda ake bauta ma Allah da ita an fahimci wannan abu na biyu dole sai ka zama to mai hakuri dole sai ya zama to mai hakuri duk wanda ba ya da hakuri ba zai nemi ilimi ko da ilimin neman farilla ba wai zama malami ko ɗalibin ilimi ba duk ilimi inda za ka zo neman shi ko da fatiha za ka zo koyo dole sai kana da haƙuri na ɗaya sai ka yi haƙuri ka danna zuciyarka na biyu sai ka yi haƙuri da malamin da kake karatu a wajen shi na uku sai ka yi haƙuri da wahalhalun da za ka haɗu da su ka hanya ba maki za ka yi tahiyar awa ɗaya kayan ka isa wajen karatu kuma kana zuwa malayin muke kafa ce ba karatu kuma dole ka koma a gan ba ka da kuɗi ko ba za ka dawo ba haka ne kuma gaba yanzu ba yanzu da malamai suke sassauci ba da yake yanzu mutane ba karatu suke so da yawa kaga damar kai sati kana zuwa karatu malami ta bi ka karatu sati daya daga cikin malamai akwai da suke da wannan sati daya sai ka zo a ci malam na zo karanta ce to madalla me ka zo karanta na zo karanta fiqh sai ce to masha wanda ni tayi zan ka zo karanta misali na zo karanta risala ne sai ce to muna maraba da kai ka rinka zuwa gobe sai ka zo sai a bika ma kowa sai ya banza da kai banda gobe ka zo a bika ma kowa kyalin ka wani malamin sai kai sati ɗaya kana zuwa haka bai fara bika ba ya ga wanda gaske kake ina tuni daga waɗansu daga cikin malaman da na zo karatu ya kin karɓa ta mai ya ce min kai na gaji da karɓar ɗalibai ce ko kun so sati ɗaya sati biyu sai ku gudu dura ba ta mutane lokacin sun ce ba za a karanta ba zan baka da na ce mishi ba ne musu akwai ɗaliban da ke zuwa su gudu to amma ba za a hukunta kowa da wannan ba ya ce a ai dama ana hukunta mutane da al'agalab to agalab ɗin kun ba su idan kawai ka hakura da kyar da wani haulin yi ba wuce da kyar ya bani dama saboda me ya kosa da wani ɗalibi akwai wanda muke zuwa karatu a gurin shi da wanda ya sanya mai unguwar da nake tashi ba rufon dai daga marshe bonkanai zuwa tallagi ƙasa nake zuwa amma ƙa'idan malamin yana kwana ba a tada shi ƙasa nake zuwa a Nerito kuma ya ga daman ya tashi da kwana ya murshi bai ce min wani alƙawari gare shi ba karatu ka ya kuri sai gobe kuma goben zan dawo to kai dan ka tashi daga nan kasuwa ka zo mu sai na ce ma ba darasi sai ka zo kana zare ni ido ni kai ba abin da kai da haka dole sai ka yi haƙuri in ba ka da haƙuri ba za ka samu karatu ba yanzu ai akwai galibin malama ba kudi suke karba ba
da za akwai malamin da ne karatu ya ce maka ne zai kai domin shafshaf ta kaza ba ruwan shi kana da baka da kawai ce maka ne shafshaf ta kaza za ka yi na zama yadda shi kayan kira da ce gobe idan za ka yi karka sake rubuta shi saboda ba ta isa amma ina son karatu dole ya haka akalla ka tura mai shi kabi amma kaga yanzu kuna haka ake ba karatu sadaka ko fi sabilillah amma ya ga damar dan ya zo yau ba ai karatu gobe ba ai karatu ce kullum baka to karshen da kaddara a wata so da yake baka karatu wanda ba haka muke ba amma misali muke baya so ɗaya ake baka a wata sai ka hushi ka daina zuwa to waye hasara ha kai hasara in baka zo ba wani ka zai zo kuma shi wanda kake zo don karatu wajen shi ka zo ko baka zo ba abinda da ya sani yana dan da abin shi amma kai wa Allah ta'ala al-musta'an da haka sai mutum ya zama mutum yana da hakuri ku duba annabi sallallahu alaihi wasallama ayoyi biyar na farko da suka sauko mai da jibril ya zo ba yana zuwa kawai ce mishi iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa kama annabi fa dammu ya rungumi annabi ya matse ya sake shi ce iqra annabi ce sai da ya wahala sannan ya sake shi yace ma ana bai kare ni ba makaranci bane ya sake kama shi har so uku yana matsa annabi sai annabi ya ji ya wahala sai ya sake shi yace iqra malamai suka ce fikihun da ke cikin wannan kasancewa annabawa ba su samu karatu ba ungus sai da suka wahala to balle kai ya ayyuhan nasu karan kada miya ko kaga ba a daka kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama to yayi hakuri dole kai ma in ka zo kana neman ilimi dole kai hakuri sannan dole sai ya zama to kana da kokari in ba a kokari ba a samun karatu dole in ka zo aka bi ka ba abinda baka gane baka ce ban gane ba a maimaita ba in ka koma kai ta murasha ka har da ci abinda baka fahimta in ka dawo ka ce a fahimtar da kai amma yau da yawa cikin ɗalibai suke in mutum ya zo gaban ka ne yake bincike ya duba shi amma ina ne aka tsaya ga karatu yana dubawa ma'ana inda na bi ka ma karatu ka ruhe littafi baka sake buɗa sai gobe da ka dawo gabana a haka har a busa ƙaho ko alarama ba za ka zama limanin wallahi al'afi duk wanda ake magana duka je ka shi ba muraja'a ba bincike ba muraja'a shurur babu harda ba ƙoƙarin fahimta ba za ka taɓa zama malami ba duniya kare da ma yaudarar kanka tun da wani lokaci sai ka zo an wara sai ka ce nan ma mun yi shi biya sai ce haka ne sai a kawo ga mu ce to nan ne sai a garda ce wannan ma mun yi shi mana nuna baka san kimar karatu baka san kimar ilimi ba idan baka yi muraja kar ma ka zo ka ce a miƙa masa in ma ka zo ka sauran da ake ma karatu ko ka ce na jiya din abin mai dama shi amma kawai kake so a yi ta karanta ma sai mutum ya zo ya ce ni na yi karatu wajen wani na karanta littafi kaza da kaza da kaza da kaza kaza da littafi 10 ko 20 amma baka yi karanta da ɗaya daga cikinsu yanzu har shi malamin na ka aibata shi saboda ɗalibi hoton malami shi in aka ji ka ce kayi kaza kuma aka taɓa aka shi ƙonu konku to ga han malamin ka ga ainihin aibatar da shi Abdullahi bin Abbas lokacin da yake neman ilimi bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wani mutum kamar yadda cikin Mustadrak al-Hakim wani mutum daga cikin mutanen Madina zai ce mishi kaga malamai suna da yawa yanzu cikin sahabbai ka zo mu rinka bibiyar su muna neman ilimi ce shi kada Allah shi ka kai in ba baka da aiki kana tsammanin a yadda kake yaron nan za a wayi gari al'umma ta bukace ka inda ga su Umar ibn Khattab ga irin su Uthman ibn Affan ga irin su Abdullah ibn Mas'ud ga irin su Ali ibn Abi Talib ba ke zancen ka sai ya kyale shi ya je rinka yawo yana bibiyar malamai daga cikin sahabbai ya koyi tafsiri fiqh hadisi haka yayi ta neman ilimi yace yakan zo bakin gidan ɗaya daga cikin sahabbai ya isko shi yana ƙailula sai ya cire babban rigar shi ya yi ta matashin kai ya yi ta gilo ya kwanta bakin ƙofar shi ba zai kwakwasa mai ƙofa ba ya ce a cikin rana da ƙura da iska sai lokacin da ya to sannan ya tambaye shi tambayar da zai mai koya ba shi har ma waɗansu da cikin safai suka ce mishi ya Abdullahi na Abbas kai kana da daraja kai dan uwan baba annabi ne sallallahu alaihi wasallam cikin hadul baiti kake da zaka kira mu zo mu baka ilimin zamu mu sai ce a
yana daga cikin sanin darajar ilimi ka zo ka karɓe shi kuma ka girmamar da shi. Amma ɗalibai a yau suke. Mutum zai zo gidanka ya sallama ya zo tambayar fatawa. In kai minti 5 baka hito ba, kawai ya gushi ya dai. Alhali ba san cikin gidan me kake ba. Bai sani ba. Wani da zai ma sallama ya ce wallahi ina da bukatar ka ce shi da Allah ya haƙuri yanzu ba ni da dama ka je ka dawo. To ba zai dawo. Shi malaman da yan son rai ne wai ka zo wajen mutum wai kana tambaya wai ya ce maka wani shi kana. Allah ta'ala al-musta'an. Sannan dole ɗalibin ilimi sai ya zama to yana kula da lokacin shi. Ɗalibin ilimi bai zama zama to a ɗaya da sauran mutane. Yanzu yadda mutane za su zauna suna kallon kokowa kai ɗalibin ilimi ka zo ka suna kana kallon kokowa. Wannan lasta ma'dudan min jumlatil tullab ba sa ga cikin ɗalibin ilimi. Ɗalibin ilimi ne ga lokacin da zauna yanzu yana kallon shirman kokowa. Kokowan nan in baka samu zunubi wallahi ba za ka samu lada ba. Kuma yanzu ba za ka ji kunya ka zo gaba Allah gobe kiyama a ce daga ƙarfe 9 zuwa 10 bi ka ce Allah kokowa ita na kan za ka iya yin wannan gaba Allah. Tambayoyi guda 4 ne filin kiyama kowa sai ya bada amsar su kamar yadda zuwa jami'ar Tirmidhi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga annabi ya ce wa al'umrihi fi ma afnahu kowa sai an tambaye shi a cikin me ka kare rayuwarka. Ibn Malik mai alfiya saboda tsananin kula da ilimi har kan titi ake ganin shi yana tafiya yana kawo saboda tsananin kula da ilimi. Ibn al-Jawzi da yake malami ne wanda ya samu tasiri da karɓuwa cikin al'umma mutane na son shi sosan gaske suna kamai ziyara su ba san ziyarar nan da suke kamai ba suna ci mai lokaci. Ya ce to a lokacin da suka kamai ziyarar nan a lokacin yake ayyukan da ba zai iya yin su ba sai a wannan lokacin. Shi ne zo yana gyaran tawwadar shi ko yana heke alƙalami ko yana sai da takardu da sauransu saboda bai son wani abu ya je a banza. Ba zai isko ɗalibin ilimi yana da lokaci barkatai yana wasa. Yanzu akwai ɗalibin ilimin da sai rana ta hito ta faɗi da karanta shafi 20 ba kuma yana ji shi malami kuma yana ji shi mufti ne wanda a yini akalla ce duk yini kana karanta shafi 50 akalla a babin muraja'a ko a babin ba'azi ko a babin mutala'a da zaman to kana da abin da kake karanta. Amma da yawa ko da baka yi zurgin karatun da zai sa a ce kana irin wannan karatun ba to karatukanka na baya littafin da duk ka karanta duk littafin da ka karanta kai zaman to ka aje su gaba ne. Misali kai usulul thalatha sai ka rinka dauko shi kana muraja'a inda ka manta sai ka sa alama in ka zo darasi sai ka tambaya. To wannan ke sa kullun ilimin ka kana sabanta shi kullun abin da kake karanta ba ka manta. Amma an karanta ma gaje kana da lokacin shan shayi kana da lokacin kallon tele kana da lokacin fada kana da lokacin hira kana da lokacin komai amma baka da lokacin muraja'a ko lokacin harda ko lokacin bincike. To wannan ba za ka zama to ɗalibi ilimi da gartacce ba. Za ka dai samu abinda wai gaba gari mutane suke cewa na sallah za ka dai samu abinda za ka iya sallah da shi ko abin da ya kamata haka. Sannan ɗalibin ilimi yana buƙatar kyakkyawan ɗabi'u. Ko da kayan ilimin baka da halin ƙwarai, ilimin ka bai da fa'ida. Ɗabi'u kuma kana zama ta mai kyakkyawan ɗabi'u ne idan kana ɗaukar ɗabi'un da ke cikin Ƙur'ani da Sunna. Shi yasa Aisha radiyallahu anha kamar yadda ya zo a cikin al-Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari hadisi ne ingantacce. Ɗaya daga cikin tabi'ai yake cewa mun shiga wajen Aisha muka tambaye ta ya ɗabi'un annabi suke. Yace kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un annabi in kana so ka san ɗabi'u shi kawai karanta Qur'ani. Shi yasa Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Annabi kana da ɗabi'u manya masu girma da farala. To ɗalibin ilimi baya zamantowa a ce baka da halin kwarai ko ɗabi'un kwarai. Sannan ɗalibin ilimi dole sai ya zamanto kana da himma. Don ilimi in babu kazar-kazar da himma ba a samu shi. Misali, idan ya zamanto kana garin da malamai na da yawa. Imamun Nawawi duk yini yakan ɗauki akalla darasi 12 ko 18 malamai ke cewa tarihi 12 ko 18 duk yini. A fiqhu, a hadisi, a nahwu, a sarfu, a balaga, a kaza darasi 10 wani abu ga yini. Idan kana garin da malamai ba su da yawa
akwai malami ɗaya biyu uku akalla ce da sahi da rana da dare kana zuwa ɗaukar ilimi in kuma malami guda ne ake iya samu to sai ka yi tsari ta yadda za ka rinka ɗaukar karatu a wajen shi ta yadda zai zama cewa kana da himma sannan bayan kai kana da himma abokan ka zama to masu himma ku duba ɗan kasuwa in ba da 'yan kasuwa yake abuta ba zai fahimci kasuwancin shi ba ɗalibi abokanka in ba ɗalibai ba ne ilimin ka ba zai natija ba yanzu in kana abuta da ɗalibi ilimi ku bani labari idan ɗalibi ya zo isko kana muraja'ar Qur'ani ba zai yanke ka ba saboda ya san mi kake ko ya isko ka kana harda ko ya isko kana bahasi ko sallama in ba farilla ba zai maka sallama saboda ya san abin da kake to amma wanda ba ɗalibi ilimi yana biyowa sai ganka bakin gida zaune da littafi sai ce barka ma da ana hutawa ka shi wani hutu ne kai karshen ta ma kawai ya zo ya zauna ya tashan ka su hutu kai ba za ka iya kore shi ba saboda in ka kore shi kamar ba zai fahimce ka ba amma shi kuma bai san banna ce yake maka ba maki jaraba ma ce gare ka ba maki jaraba ce gare ka da haka lokacin da kaga mutum yana rike da littafi na kada kai tsammanin wai hutu ne yake a aiki ne yake shi nashi aikin kenan to kaga wanda ba ɗalibi ilimi bai san ma'anar wannan ba da haka idan kana abuta in kai ɗalibin ilimi ne dole kai abuta da ɗaliban ilimi kuma in son samu ne ka samu wanda suka hika himma wanda ya hika kokari ko ya hika ilimi dan kana abuta da ɗalibi mai himma ko wanda ya hika ilimi ko wanda ya hika kokari to wannan zai ƙara ba kuzari kai ma kuma za ka ƙara fa'idantuwa da nashi ilimin ba ma ki akwai wanda za ka iya koya ma gare shi ba sai ka koyi so da malami ka wannan duk yana daga cikin abin da na dubba ne ɗalibi sannan ɗalibin ilimi ya san da cewa ilimi yana buƙatar tsawon lokaci yake buƙata sannan da rishin gaugawa da za ku ga ɗalibin da ya yi so in ya zo ya yi son kawai ka karanta mai littafi da rata shi kenan so yake a wata uku ya zama malam ko a shekara ɗaya ya zama malam ilimi bai son gaugawa al-imam ibn manda ya bar garinsu yana da shekara 19 ko 20 ya yi da neman ilimi bai dawo sai da ya shekara 60 shekara nawa kenan 40 to haka ake samu ilimi kuma ilimi yadda ka san yadda ake cin abinci haka ne ake neman ilimi duk yadda kake jin yunwa in aka kawo ma kwana abinci ba za ka ce bari ka ɗauka ka zazzage gaba ɗaya ka huta a sai dai ka yi loma 1 2 3 sannu kana jewa sai ciki ya ciki sai ka azar ruwa to haka ake ɗaukar ilimi kaɗan sannu shi yasa malamai suke cewa man rama al-ilma jumlatan dhahaba anhu jumla wanda yake so ya kwashi ilimi gaba ɗaya to za ka rasa shi gaba ɗaya amma sannu yau da gobe ka duba ko da ɗan dutse kake ɗauka a ce kana da taro a gidanka ko kana da wani mazubi a gidanka kullum ka sa ɗan dutse guda bayan shekaru ba maki ya cika an fahimta kenan abinda ba mushe ke ce ma sannu ba ta hana zuwa to shi ya kamata kai a babu ilimi ka rinka bibiyar ilimi a hankali sannu kuma ka ɗauki tsawon lokaci ba a samun ilimi wata ɗaya wata biyu shekara biyu ilimi ai shi daman sukan ce minal mahadi ilal lahad tun daga cikin tsumma na yarinta suka ce sai ka shiga kabari haka ne wani abu sai ka mutu baka gama sanin shi ba idan ilimi yana buƙatar ƙulul waqta tsawon lokaci da jimawa ana yi sannan kuma ba za ka taɓa samun ilimi ba sai ka bi salon malamai wajen ɗaukar ilimi ruwa malamai suna da tsarin neman ilimi wanda dole sai ka bi wannan tsarin ilimi shi yasa Abu Umar ibn Abdul Barr rahimahullah al-Qurtubi ya rawaito da isnadin shi zuwa ga Ali ibn al-Hasan ibn Shaqiq kana yake cewa sami'tu Abdullah ibn al-Mubarak yace naji Abdullah dan Mubarak yana cewa awwalul ilmi an-niyya farkon abar da ke sahun gaba ilimi shine kyakkyawan niyya yace thumma al-istima'u sannan sauraron ilimi yana daga cikin ladabin da ɗalibi yake da dabtuwa da shi in ka zo majalisi to kada ka cika mutane da hayaniya
yanzu da yawa cikin ɗalibai in ba shi ake ma karatu ba ya saurari, sannan kuma ba ma bai sauraron ba zai bari a yi karatu sai ka yi suna magana kasa ko yana danna waya ko kawai ka ji solution ta yi kara, wanda rashin sanin kimar ilimi. Kuma wallahi azim duk wanda yake karatu bai kimar da ilimi to ɗayan biyu zai waru gare ka, ko dai ka yi karatu amma ba zai yi albarka, ko ka rasa ilimin gaba ɗaya, ko kuma na uku in ma ka samu ilimin radda ka zama malami al'umma ka ba za ta ibanta ka. Musan da wannan ka zo ana ma karatu waya na kuka, ana ma karatu bana ya hakuri assalamu alaikum, shi malamin ne zai hakuri akan wayar ka, ko ka isko ana zama ana ta hira ana ta surutu wai kuma zo ne mai ilimi. Kuma wannan ya shahi majalisi wanda yake kebantacce ko irin waɗannan majalisa wanda ake na gaba ɗaya kowa na saurari, kana da waya ka ga dole sai ka ɗauka to hita sai kai wayar ka ga ɗau, saboda ba mamaki kira ne mai muhimmanci ko da lura, hita kar ka tsaya ka cika mutane da su. Yanzu galibi idan aka zo taro da manyan mutane, shugaban ƙasa ko wani minista ko kuma briefy ko mayor ko abin, kowa ka hanyar shiga sai ga ya kashe wayar shi, ma'ana kai wannan taron ya yi ma kimanci saboda Qur'ani da hadisi. Dole sai zama kana da al-istima, sauraron karatu. Allah ya hana annabi yana magana ka daga murya. To ana karanta Qur'ani kana surutu ko ana karanta hadisai kana ainihin surutu, to kaga wannan akwai matsala ke. Yace bayan ka ji karatun ka saurara, duba akwai banci tsakanin as-sama'u da al-istima. Shi yasa Allah ya ce game da su harkar aljannu da sauraron Qur'ani, yastami'una al-Qur'ana, suna saurare, bai ce suna ji ba, suna saurare. Kada ka ji magana ko ba ka sauraron ta, amma saurare za ka yi. Thumma al-fahm, sannan ka fahimta. Thumma al-hifz, sannan harda. Thumma al-amal, sannan aiki. Thumma an-nashr, sannan yada ilimi. Haka ba ta kai. Kyakkyawar niyya, sauraren ilimin, fahimtar shi, sannan ka hardace, sannan ka aiki, sannan ka yada. Wannan Ibn Abdul Bar haka yana karto shi da isnadi ne zuwa Abdullahi ibn Mubarak. Gaba ta gaba, idan za ka nemi ilimi wajen malami ake neman ilimi, kenan kana buƙatar malami. To malamin nan ana buƙatar ka zaɓi malami don ba wajen kowa ke karatu ba. Na ɗaya, sai malamin ka ya zama to mai aƙida mai kyau. Duk wanda yake ɗan bid'a ne ko mai mugunyar aƙida, ƙara ka mutu da jahilci daga shi ka koyi ilimi wajen shi. Ba a neman ilimi wajen ɗan bid'a, ana neman ilimi wajen ahlus sunna. Na biyu, sai ka samu malamin da yake da kyaukyawan ɗabi'a, don za ka yi samu mutum yana da ilimi amma bai da kyawawan halaye. To shi kuma ɗalibi galibi yana tasirantuwa da malami. Da haka idan ba ka da ɗabi'un ƙwarai, ɗalibanka za su yi ɗauka da gare ka. Da haka kada ka koyi ilimi wajen wanda bai da halin ƙwarai. Sannan abu na uku, dole ya zamanto ilimin da za ka koya wajen malamin ya iya shi. Duk fannin da mutum bai iya ba, ka zo ka fara ka gaina ma kame to kada ka sake ka je ka nemi wanda ya iya hafi shi. Da haka idan za ku yi ilimin hadisi, samu malamin da ya iya ilimin hadisi. Ku duba mai rauni ba abin da yake samarwa sai mai rauni. Idan kai karatu wajen gogaggen malami to sai ka zama gogaggen ɗalibi. Amma in malaminka da kanshi mai rauni ne to kai za ka yi shi rauni. Haka ne ko ba gaba? Saboda shi ne ke tahrijinka, shi ne ke ilmantar da kai. To da haka sai ka samu malamin da ya goge abinda kake so ka koya wajen shi. Ibn Sirin yana cewa game da ke cikin muqaddimah sahih Muslim, yace inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinahu. Yace ilimin nan addini ne. Da haka ka dibi ga wanda za ka karbi addinin ka. Imam Malik kamar da الذهبي يقول cikin asiyar mujalladi na 762. Imam Malik yace la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin, ba daukar ilimi daga mutum hudu. Na farko safihin yu'linu as-safaha wa in kana arwan nas, wawa dolo ba daukar ilimi daga shi ko da yayi kowa yawan riwayar hadisi. Yace wa sahibi bid'atin yad'u ila hawa, da duk dan bid'a da yake kira zuwa ga bid'a shi ba daukar ilimi gare shi. Tun da ƙarshen da kai ma zai zaka
kai ma zai ja ka ya ainihin ja ka zuwa ga bid'a shi. Wannan ya tuno min da an yi wani lokacin da akwai wani littafi ne a ainihin malikiya na ne wanda zai koya min shi ban samu ba, sai na samu darussan shi na wani malami amma sufi ne ko fahimta sai ce shi kenan tunda da ya fi kihu ne la ba sa bari saurare shi, sai na fara saurare wata rabin da Allah ke kawai ina kwana a mawarki, sai dai mawarkin gashi yana zaune gabana yana bi komin hannu yana ce min zo ina tashi sai da cewa uzu billahi, kawai sai na fassara shi da cewa wannan darasin da nike saurari kamar yana kira ne zuwa kan shi. An fahimci wannan? Duk wanda yake karantar da kai ne yana shan ka zuwa gare ni, daga nan sai na dakatar da karatu da ce tare mutu da jahilci da tayi ya yin cigaba ɗaukar ilimi da gari. To kaga shi yasa malamai suke hana ka ɗaukar ilimi daga dan bid'a dan zaka tasirantu da shi. Ko da ba komai alal akalla son shi zai zauna a ranka ta yadda goban kaji wani na mai raddi ba za ka shi daɗi. To wannan mafi karancin sharrin da za ka samu kenan in gana ɗaukar ilimi daga dan bid'a. Sai ya ce wa man yakdhibu fi hadithin nas wa in kuntu la attahimuhu fil hadith. Haka Imam Malik yake cewa duk wanda ko in kunta duk mutumin da yake makareci ba daukar ilimi da gare shi, duk wanda aka jarraba ƙarya gare shi to ba daukar ilimi da gare shi, dan ma'ana ba amintacce bane a cikin ilimin ma yana yin ma ƙarya ya kama maganar da ba gaskiya ce ita ce gaskiya. A ƙasar nan na san mutumin da har sunayen littafi yake kirkirwa da ƙarya. Kaga na maka tambaye shi ya ce ai wannan baya da kyau, akwai wani malami ya rubuta littafi mai suna kaza za a samu bayani cikin wallahi ƙarya ne babu littafi. Kaga wannan ka koyi ilimi a wurin kai ma sai ka zama tome wani kaza wani makareci tunda zai koya ma. Sai ya ce wa salihun abidun fadilun idan kana la yahfazu ma yuhaddithu bi. Haka ko da mutumin kirki ne salihi ne mai yawan ibada idan abin da yake koya ma na hadisi bai harbace shi ba. Ni ma nake ke riyon ma'ana wanda yana koyar da ilimin da bai iya. Daga akwai lokacin da za a ce ma kada kai karatu wajen wani ba dan ba ahlus sunna ba. Ahlus sunna ne mutumin kirki ne a bangaren addini amma ilimin da yake koyarwa ne bai iya, sai a ce karka dauki ilimi a wajen shi. Kiran gungun ya nuna mana cewa dole sai mutum ya zama mutum yana da malami, innamal ilmu bitta'allum. Annabi ce ana samun ilimi da ɗaukar ilimi. Sai ya zauka annabi da kanshi yana da malami, Jibril ya koya mai ilimi, allamahu shadidu alquwa. Da haka asulin neman ilimi shine mai shine ɗaukar shi a wajen malami, kuma malamin gaga gashi a talaki. Idan wannan ya gagara ya ta'azzara, to malamai sukan ce ba da yi kana ɗaukar ilimi ta kafofin sadarwa kamar yanzu a WhatsApp ko a Telegram, an fahimta, ko ta hanyar waya ka kira malami ya rinka baka darasi, ka kira shi ya rinka bika ma, wannan duk za ta iya yi. Ana ɗaukar ilimi ta wannan hanyar, kuma ana ɗaukar wannan ɗaukar ilimi sai dai ba ɗaya yake ba da a ce ga malami. Saboda a duk lokacin da kake ɗaukar ilimi daga mutum daga nesa, ko da yana jin ka kana jin shi, to yanzu ilimin shi kawai za ka samu amma ban da mai da dubban shi da dalilin shi. An fahimci wannan sai ya zamanto ilimin shi kawai kake ɗauka banda da dubban shi da ɗabi'un shi. To wannan kuma yana da kyau sama da ɗaukar ilimi kan kaset kawai. Kana ɗaukar karatu ga mutum a WhatsApp ta yadda kana yake mai tambaya yana jin ka ya san sunanka, ko ta bangaren telefon ko ta bangaren mai telegram da sauransu. Kaga ba ɗaya yake da ka samu kasusuwan mutumin kawai kana sauraron su ba. Kasusuwan matakin su bai kai wannan ba. Da a cikin darasi na kasa mutum yana iya tuntuɓar halishi, yana iya mantuwa da sauransu. An fahimci wannan.
to wannan abin da ya shahi alaƙar ɗalibi da malami ke ko to alaƙar ɗalibi da majalisin duk da mun yi bayani kan wadansu daga ciki na farko dole a majalisin ka girmamar da malaminka na daga cikin rashin girmamar da malami tun daga zamanka za ka yi zama na ladabi kun ga jibril da ya zo ma annabi tambaya ya yi zama na ladabi ne an fahimta don haka ka zo majalisi ka miƙe kafa a gaban malamin ka wannan babu da ne an fahimta sannan kai shuru ka rinka sauraren shi wannan yana daga cikin babin ladabin ɗaukar ilimi kai shuru kuma ka saurare shi ko da ka yi shuru kada ya zama to yana ma magana hankalin kana wani yana ma magana kana kallon wani musamman wanda suke ɗaukar nan da waya na bi kan mutum karatu kawai sai gan shi hankalin shi na wani na ce na kan wai saboda ya san da waya na ina ɗaukar mai Allahul Musta'an sannan yana daga cikin ladabin ilimi in malamin kana magana baka yanke shi in yana magana shiru kake sai ya ida in kana da magana sai kai magana a lokacin sannan yana daga cikin rashin ladabin ilimi ka tashi gabar majalisi ba tare da izini ba kawai ka tashi ka tafi ba ma ki sai abinci ka ina wani sai ce iya tafi ga wannan duk yana daga cikin rashin ladabi sannan kada ka zamantowa mai nacewa akan malaminka naci da ya gani da naci ya ce ma mutsaya daga ce haɓa ma na hadisi guda ne a karanta shi ya yi ka sana hadisi guda ne don shi ya karanta littafin ka yankai ka san shi ba an fahimta so ce mala kara ko kana ce a tsaye da bai akwai wanda bai magana sai ka yana haka wai yana gwada maka wannan biya daga cikin rashin ladabi ko ka tambaye shi so daya kaji ya yi shuru ya kyale ka sai kai tsammanin bai shi sai ka ƙara mai tambaya ka san da cewa ya shi ka kyale ka ne to garga masa ka kyale shi mai yiwa bai son yi magana kan wannan an fahimta sannan kuma ya daga cikin ladubban majalisi kada a neme ka a rasa irin wannan mutum in ya zo yau to ba zai sake da sai ma an manta da shi sai ya dawo in kana so ilimi kamar yana daga cikin fa'idodin shi duk lokacin da kake halartar wurin shi kullum to kullum yana hura kullum kake amma ilimi in ka ba shi kwana ɗaya ka yi sati baka zo ba ka zo ka yi sati guda wata ɗaya baka zo ba to wannan ke sa samu gargada a karatu sannan malamin ka shine ke zaben malin tayin da ya dace ka karanta da haka idan ka zo kana son ka ɗauki ilimi wajen mu sai ka zo wajen shi ya baka isi shi zai tambaye ka me kake so ka karanta sai ka ce fanni kaza to zai tambaye ka da wani littafi kai a wannan fanni a ban yi ko ɗaya ba ko ga wanda ne ga wannan amma kawai za ga mutum ya rungumo littafai ya zo ya zube gabanka mana wannan na zo karatu da wannan da wannan a gaishe ka sarki wannan rashin ladabi kamar yadda malaminka wanda ka zo koyon ilimi a wajen shi ya yi ka sanin fannin ya yi ka shi ma a cikin lamarin karatu shi ne ya san wanda littafai ne suka yi dacewa da kai wanda littafi ne zai takaitar maka da hanya da akwai littafin da ba karatu shi ake gaban malami ba akwai littafin da na bincike ne ko da na muraja'a ne to ka kai da kake dalibi ba lalle bane ka tantancewa na ga ba ku kissar wani malami wanda yake cewa yana zaune a majalisi kawai sai ga mutum ya zo da sahihul bukhari mujalladi hudu gaba ɗaya ya zo ya zube ce malam bukhari ya zo karatu to yana ganin ya zo da littafin gaba ɗaya mujalladi guda hudu ya san da ba ɗalibi ba ne tunda inda ɗalibi ne da mujalladi na farko ne zai zo da shi ko mujalladin da a ciki ya tsaya a karatu sai ya ce mishi kayi riyadu salihina ya ce bai yi ba ya ce to kayi bulugul maram ya ce malam bai yi ba ya ce kayi umdatul ka ya ce kai malam ba wani littafin hadisin da ne a duniya kawai dai jiya ne na zo wajen wani wa'azi sai in ji malam da ya kai hadisi cikin wa'azin da sai ce Bukhari ya rawaito ce to sai da Bukhari na karanta shi ma a guda wai shi ne ya zo kwaso Bukhari gaba ne sai malam ya ce mishi to shi wannan da kai yana ta cewa Bukhari ka hanyar kai ga Bukhari ai baka sa abin da ya karanto ka hanyar ka ana akwai wanda ya taɓa zo min da sahihi Muslim mujalladan gaba ɗaya zo da su ce ya zo karatu da ce kwarai ku gano karatu
sahih muslim gaba ɗaya ba wai mujalladi guda ba Allah ta'ala musta'an. Sannan kuma wurin da za a yi karatu da lokacin da za a yi karatu malami ne ke zama shi, ba kai ne ke ce malam lokaci kaza za a yi karatu ba, a shi ne ke karantar da kai da haka da inda za a yi karatu da lokacin da za a yi karatu shi ne ke zaɓa maka. Sai mu zo gaban mu ga ta kusa da ta ƙarshe minti da muka yi mana saboda yanke abu. Ɗalibin ilimi da littafai wannan yana ɗaya daga cikin ababen da suke ɗalibin ilimi suna da mahimmanci gare ka sosai. Don haka dole ɗalibin ilimi sai ya zama da kyakkyawar alaƙa da littafai. Ilimi dama wurare biyu ne a cikin littafai da wajen malami. Malami makullan ilimi yake baka, an fahimta. Malami yakan gina maka tushen karatun bayan ya gama maka foundation da tushe din ya kafa ma tushen ginin yayi sama to wanda aikin ka ne. To tunda aikin ka ne ba wai bane zai a ina zaka samu shi a littafin. Da haka waɗannan abubuwan biyu dole sai ɗalibi ilimi yana su, yana ɗaukar ilimi wajen malamai sannan kuma yana karanta littattafai. Littattafai lamarinsu da abin da ya shafi guzurin ilimi abu ne wanda yake mai muhimmanci sosan gaske. Ibn al-Qasim kamar yadda ke cikin tarihu Baghdad mujalladi na 2 shahi na 13. Ibn al-Qasim yace afda bi Malik ibn Anas talab al-ilmi ila an naqada saqafa baytihi fa ba'a khashabu. Neman ilimi ya kai Imam Malik matakin da wataran sai da buɗe ruhin gidan shi, ruhin ɗakin shi, ya cire katakin nan da itacen ya je ya saida. Saboda yana buƙatar guzuri, yana buƙatar littafai da sauransu. An fahimci wannan? To amma yanzu da yawa cikin ɗalibai sai gaba abin da ya sha musu kai sai dai sa gizna mai kyau, shiga mota, sa tuwa masu tsada, sa hula mai tsada, takalmi mai tsada, amma littattafan ilimi wannan ba harkar shi ce. Ba harkar shi ce. Da yawa cikin ɗalibai yau ba su sayi littattafai. To duk wanda ba ka sayi littattafai, ba ka bahasi, ba ka bincike, ba kutunta kanka da wanda zai kwana da yunwa don ya sayi littafi. Ba ku zaman kowa ɗaya. Wanda kuma zai hana idon shi yana karatu littattafai, ya hana idon shi kwana. Kusa hatta malanta mutane yanzu a zawai sa hula mai kyau da riga mai kyau ita ce malanta. Ba daga nan take ba. Galibi ma in ba na kasashenmu ba, ga duba kasashen da ilimi ma da wasu ma damu da su irin wannan yanzu in ba nan kasashenmu ba wani lokaci sai kwamfule guda shi ka 50 shi ka 100 ina ga wannan lokaci. Za a gwada su fauza za ka yi horar riga ce ga mutum kawai. Duk da yake ko a can ɗin fararen kayan tsadar su ba guda ba. Amma za ka yadda mutanen mu suka damu da kyale-kyale manyan malamai su damu da haka. In ga su Nasiruddin Albani ko da a hotunan su ne su Muhammad ibn Salih bin Zayn za ka ba su damu da duniya da kyale-kyale abin da ya sha musu kai ilimi. Shi yasa ɗalibin ilimi kwalliyar gidanka ita ce littafi. Da haka ana zuwa gidanka sai a ga daga tele sai kuma mai tsada, fanka mai tsada, wannan kaza na azurfa kaza na zinari ya ba da tafai kafa baka da kima idan ɗalibai. Amma sai muka zo muka iska ka shirya littafai a matsayin kan ɗalibi ne sai mu ce to ni'mar rajul malam da irin wannan. Amma yanzu ne wani mutane sun ɗauka PDF wannan na cikin portable kawai ya wadatar da kai daga sai littafi. Sai mu ce kai ni zaka da littafi ya PDF. Akwai wanda mayan sai da littafin suke wai sun wadata da PDF ko sun wadata da maktabatu shamila. Kowanne yana da umarni shi. Amma littafi a hannu shi ne mutum. Ahmad ibn Salama an-Naisaburi yake cewa Ishaq ibn Rahuya ya auri wata bazaura da mijinta ya mutu. Kun san saboda me? Saboda an mutu an bar mata gadon littafi. Tunkahul mar'atu li 40 ko li jamaliha wa kaza wa kaza wa kaza. To shi tazawwaja hali kutubiha saboda littafanta. Mijinta ko da yaro yana da littafai da yawa na Imam Shafi'i. Dan haka
sai ya zo ya auri matar shi saboda taskan nan da ke gari da littafai lam ya tazawwaj biha illa lil kutub ba abin da ya sa sai saboda littafai amma wani su ɗalibai ya suke mutum ya son wata ya hayyar da mijinta ya mutu ya bar kuɗi sai ya aure ta amma ga abokin shi ɗalibin ilimi ya mutu ya bar mata da littafai da bazai kai da Allah littafai za su ci ne ya yi son ya samu irin hanyoyin nan masu kudade da sauransu ƙarshen ta ma wata hajjiyar ma tana da sida ma ƙarshen ta ya kwaso sida Allah ta'ala musta'an Imam Zahabi ya karanta magana cikin Sirru Alamin Nubala mujalladi na 10 da haka a wajen sayan littafin ka zan sayi littafin da suka dace da kai akwai littafin da ba su dace ka sayi su ba in za ka sayi littafin da ya dace kuma ka nemi bugu mai kyau sannan kuma idan ka zo kana karatun littafi kada ka bar karanta littafi ka za ka ɗauki sabo sai inda wata lalura ka za akwai ɗaliban da sai ga mutum ya faro littafi sai ya ci kashi ɗaya daga cikin uku ko ya kai tsakiya sai ya ajiye littafi kuma sai ya kama wani da haka nan ya fara littafi bai ƙare ba ya fara wannan bai ƙare ya fara wannan bai ƙare sai dai ya ta kwamboni na yi littafi kaza na yi kun ba wanda ya kammala ko kuma da yawa bai kammala su in aka fara littafi ba a barin shi sai an sauke an fahimci wannan sannan kuma dole sai ya zama kana girmar da littafi ɗalibi ilimi duk da ka samu ke da littafin ya a buɗe littafin ka ga kwanke ciki ko da ka ci shinkafa da wake saura ta zubu ko ka ci fara ka bar sauran tamboli cikin wannan duk ba da biyu ne da girmar da littafi ya daga cikin yanzu har yadda ake rike littafi rikon littafi wallahi sai malamai sun koya rana ta farko da na fara karanta littafin jami'u bayanin ilmi wa fadl ibn abdul bar wani malamin mu ya bani aron shi yace min amma ina da sharadi yace kaga yadda ake rike littafi na sai da ya gwada yace shi to nayi maka alƙawarin duk da na buɗe shi ina karatu shi duk ma ka zarke shi sai da ya gwada min yadda ake rike littafi tunda akwai musamman wannan bugu yan misra wanda sauransu ba rabai kana bashin shi haka yau da gobe sai ka kasa yake ci baka yi rikon littafi ba sannan ko da a maktaba kake shiga sai an koya ma yadda kake aiki da littafi yanzu idan ka ji wani mutum yanzu ba za ku yi mamaki ba kawai a cikin whatsapp ko a gidan rediyo ko a talbiji sai ka tabbayar malami hadisi na ji wani malami na wa'azi ya ga hadisi kaza da hausa ba gaya mai hadisi amma shi ya iya binciko hadisin a littafai har ya gaya ma ga ingancin shi ko rashin inganci ya ka ya gane kutubun takhriji wannan littafan takhriji akwai da ake mu'amala da su akwai at-takhrij bil isnad in kana so ka ga hadisi al-iktishaf ka gano hadisi kana iya gano shi da lafazin shi ko da isnadin shi ko kuma da maudu'in shi don akwai littafin da aka rubuta kan wannan kana son maudu'in hadisin ka san da zaka je ka binciko shi da ka san maudu'in hadisin ka san da zaka je nemo shi in kuma lafazi guda ne kalma guda ka sani cikin hadisin ka san da zaka je nemo shi in kuma sahabin hadisin ne ka sani ka san da zaka je nemo shi in kuma cikin isnadin hadisin ne ko kuma in sifar hadisin ne mutawatir ne ko musalsal ka san da zaka je nemo shi wannan duk sai an koya ba kamar yadda yanzu kamus dictionary akwai da ake yi da shi in yanzu misali ya ce zahaba baka san ma'anarta ba kana son ka san fassarar kalmar zahaba sai ka ɗauko kamus to ai sai ka san yadda ake yi da shi a wani babi za ka je ko a wani harafi za ka je ka nemo kalmar an fahimta kenan littafai ma ko da matsala ta fito yanzu misali in aka yi maka tambaya kan matsalar zakka wadda kake so gare ta za ka je a cikin littafin fiqhu ne a kitabun zakati ai ba kitabul hajji za ka je neman ta saboda babu alaka tsakanin mai hajji da zakka hadisin da yake bayani kan arwalla ba za ka je neman cikin kitabul buyu'i ba sai dai a bukhari ya ga mai dauki hadisin arwalla ya kai sai kitabul buyu'i ba abin da ya sha mai kai ko abin da ya sake kai shi an fahimci wannan to da aka ga littafai ma yadda ake mu'amala da su kuma bahasi yadda ake yin shi duk wannan sai malamai
sun ainihin koya kai ko da kiran sunan littattafai. Yanzu idan ka zo kana bayani kan mas'ala akwai yadda ake jero littattafai mana littafin da aka yi daga rubutawa sannan mai bi mai sannan mai bi mai sannan mai bi akwai lokacin da wannan ake wani lokaci kuma ana ɗaukar in za ka jero littafin za a ɗauka da wanda ya riga mutuwa ta ɓangaren shekaru wane sannan wane sannan wane sai ka yi ƙasa har zuwa zamaninka an fahimta yanzu misali a ce ma wayar ina ka ga hadita ce yana da suka ce na biyar da salihi a to kana ga haka musun kai ba ka da alaka da harkar ilimin hadisi saboda riyadu salihin da bai cikin a ce ina hadisi yana cikin umda ina hadisi yana cikin bulugul maram hatta sunayen da ake gai an kira hadisi kutubu al-musnada ne ake magana kansu kace bukhari ya rawaito na'am wannan muska san me kake amma wayar da kace a duba fatul majid haka an san da cewa da sauranka an fahimci wannan dai shine abin da ya sauwaka a cikin wannan zaman wanda muka faɗa daidai Allah ya tara mu gaba daya a cikin ladar inda muka kuskure ko tuntuɓa halishi Allah ya muna afuwa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu